Yadda za ka sama 22 kuma sannan suna neman ka buɗe press mutum 3 ko 4. Wannan sabon tsarin da Palmpay suka fito da shi ya fi na baya wanda da suka yi. Maza in ka taɓa buɗewa, in baka taɓa buɗewa ka buɗe Palmpay. Ga dai yanda ake buɗewa, gashi nan na sa lamba sannan na tura. Kun ga yayi, sannan za su turo min wani lambobi guda 4 wanda zan saka a wajen nan. Muna jiran su turo lambobin. In baka taɓa buɗewa ba, ya kamata ka je ka buɗe sannan ka sa wannan code ɗin. In kuma ka taɓa buɗewa, ka buɗe ma wa'insu don ka sama garaɓasan nan ta naira 22,000 ko da naira 20,000. Kaga sun turo min code ɗin na sa. Yawwa, to a nan ne za ka sa wannan code ɗin da za ka samu kuɗin. Ka kalla da kyau ba. Sun fara cewa ka sa code ɗinka guda 4, pin ɗinka na buɗe Palmpay ɗin. To gashi nan ni na zaɓi fim ɗina guda 4 na sa. Suka ƙara cewa in ƙara maimaita wannan fim ɗin guda 4. To gashi nan na maimaita.